Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Here we are going to learn pronunciation silent letters. Silent letters. Wato ma'ana wasu alphabet da ba ma wasu harfan da ba ma furta su a wajen pronunciation din wasu kalmomin da turanci. Number one muna da D sound. D din nan ba ma furta shi wajen faɗan waɗannan kalmomin. Kamar yayin da kuka ga ta zo nan, ya kun ga nan ya zama mai ba wani wasali to zai kasance kawai wannan ɗin is silent zai zama aid. Nan ma idan kuka ga kalma ta zo guda biyu ce aka haɗe ta to harafin ta na ƙarshe idan D ne bai faɗuwa ba. Kamar sandwich ba aka ce sandwich ba sai dai ka ce sandwich. Sai kuma nan wait nan ma nan ta janye ta zama silent wait. Sai nan ma handsome kamar cases na wannan tunda ita ma kalma biyu ce aka haɗa ta to D ɗin is silent zai zama handsome ka tsallake D ɗin. Nan ma ba wannan D ɗin ta zama ita ma silent. Sai W silent wannan ita ma W ɗin is silent a nan. Duk kalmar da kuka gani ta zo WR in dai daga W sai R to gaba ɗaya wannan W ɗin ta farko ba a karanta tare da ita ba a furta tare da ita. Kamar example right, wrong, rough, restive, right, wrong, rough, restive. Duk wannan letters ɗin in dai har WR ne to W ɗin ba a furta da ita daga kan R ɗin za ka fara pronunciation ɗinka. Sai wannan K silent ita ma K silent in dai kuka ga da K da N sun zo a kalmar turanci da K da N to K ɗin is silent. In dai kuka ga K da N to wannan K ɗin ta farko is silent daga kan N ɗin za ka fara furta kalmar kawai. Shine nan muna da knock, knife, knock, no, sai me knife. Thank you for learning with me. Sai mun haɗa na gaba.